‘Yan mata ku ɗan yi tako, kun ji a hankali ga emeti yana ta waka sai ku yi rawa. Assalamu alaikum, sunana emeti gadon kaya. Ina yi wa ɗaukacin masoyana fatan alkhairi tare da tallata muku sabon albam ɗina kamar haka. Sarauniya ni ne ke yaso, min yi nisa ba mawaiwaya. Albam ɗin ya zo da salo mai jan hankali wanda zai sa ku ɗaukin ku ji albam ɗin da na sa wa suna Jarumar Mata. Albam ɗin Jarumar Mata ya zo da salo daban-daban tare da kalamai na soyayya ga wanda kake ƙauna. Zai zo muku insha Allah nan ba da daɗewa ba don jin daɗin ku masoyana. Soyayya ce ta saniya inda fana yanayi domin na yi gamo da amarfa in hasken zuciya. Albam ɗin ya haɗa da yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya bi kama aiki ya biya tunata ba za a yi kuka ba. Idan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe ni a lambar waya kamar haka 08101699500. Masoyana MH Gadon Kaya. Na gode. Idan ina tare da ke ba rai cikin zuciya ta na shiga. Kallo na fuskar keke rikita ne sai da ji kawa ne jiki na baganda. Burina gane ranar auren mu tun daga dangi su taso suna yi mana buɗa. Soyayya tana shiga zuciya ta zauna sai an yi shiru. Idan dai ka samu mai son ka duniya ba kai ba kunci.